Allah ya sa ba za mu mutu ba, sai mun yi hankali. Ai so ne ka kashe uwar gidansa, ni ba kuɗi ba ne kai ni gidan nan rayuwa ce wallahi a Kai. gidan naman Waye jajaye a cikin lafiya kake neman jajaye. Kai, ni ne jajaye wace durin uwa ce. Kai ne ka zagi babana? Babanka, ni na zagi babanka, to da wansa da ƙaninsa da wanda ya haife su da kwandassan da ya ce su zo su hau ya kawo su garin nan, duk abin da ka faɗa na gaya wa babanka. Ai durin uwa mana dukansu birni da ƙauye kaf sun ci ƙaniyarsu. Shikenan. Wai kai wannan ba ɗan takumba ba ne? Wai yaushe na riɓe haka, baka san mu ba ne mu nuna ma halinmu. Lale shi ɓangare, wannan yaran baban na tawa ba zaki ba, makaddare za mu je mu yanka shi, ya gama rena mana hankali wallahi. Danna mana subscribe channel ɗinmu mai suna Autan Jajaye TV. Autan Jajaye TV.